samu sabati a duk abin da na kulla. Dan isar Mahamudu ka kauda dukka jalala na yo batun ka saitar abin yaban nan naka. Annabi ka kasaita babu wanda ya kai ka. Kai salati Allah gurin masoyin naka, annabin annabta da ke da sunayenka, wanda shi ka ɗaga yayi daban da duk bayinka, da kai ta nunawa dan abi shi shine naka. Sada alai ashabu sasu rabbul mulki, sa mahaifansa ilahu masu gonar kirki, sayyadi abdallah da sayyada mai kirki, da auliya su masu bi shugaba manzanka. Annabi ka kasaita babu wanda ya kai ka. Babu samun ulama usu na ɗauka titi, sa irin baba na jambulo da ke mun saiti, sa imam raubilu da ke wa ruhi benti, da ilimi ga iya koya kwaikwayon manzanka. Assalamu alaika rasulu babullahi, assalamu alaika rasulu kanzillahi, assalamu alaika rasulu sirrillahi. Kace ajal yarda kace ajal gaban ka na duka. Annabi ka kasaita babu wanda ya kai ka. Assalamu ala zu shafa nabiyillahi, assalamu ala alqawi ruhullahi, assalamu ala al'amin abdillahi. Aya abun fahari na rasuli na gaishe ka. Batu ake yi na maɗaukaka ana ɗaga harshe, iko sai na yi nazari na gane kai ne tushe. Na ga kogin matsayin wanin kama ya bushe, ina da kai ya zan in saki na kama waninka. Annabi ka kasaita babu wanda ya kai ka. Tunda zancen za a yi mu ɗau batun kasaita, don ku gane waye uban gidan cancanta. Ɗaya gagar tsara tafakkurin gawurta, uban gidan Jibrilu har dai ka sha sha'aninka. Mala'ika Jibril Rabbi ya saka masa boda, ma'ana gun saiwa isar sanan aka saida. Sai a alfarmar shugaba ya samu ziyada, ya gane ya samu daɗi a arzikin manzanka. Annabi ka kasaita babu wanda ya kai ka. Ya hayace masa Jibril matso mana yalla, sai ya ce Rabbu fa ya hane ni ya Abdallah, sai ya ce ni kuma na saka ka ya Jibrila. Ilahu ya ce Jibril ɗau batun manzanka. Annabi ka kasaita babu wanda ya kai ka. An buƙaci ruwa ba ruwan ana shan suya, sai Abubakari ya yi nufin ya yi musu hanya, kuma aiki domin ilahu kai ke kunya, ka roƙi Allah dan yayi ruwa da alfarmarka. Sai ma'aiki ya yi murmushi ya yi masa nuni, sai ya ce je kaka ce a yo ruwan injini. Kun sani shi kwa Abubakar akwai sayakini, yana faɗi take akai ruwan isar manzanka. Annabi ka kasaita babu wanda ya kai ka. Na tuno ran nan shugaba yana son sirri, gashi fili ne babu ɗan tudu ko kari, sai ya ce wa sahabinsa je kira ashjari, ina nufin bishiyoyi su zo gaban manzanka. Ya kira sun zo
da shi je ka kira kaninka in ji gwaninka. Shi ya yanka kanin nasa ya sani hakanan ne, sai ya ce annabi na kiranka ya kaiwa ne. Nan da nan yayi wani firgigiti yana a ina ne ake kira na Mahamudu ka kira labbaika. Annabi ka kasaita babu wanda ya kai ka. Mai isa banda rasuli yan uwa wane ne, wa yake yin haka banda shi a ko a ina ne. Shi kaɗai ne kyale batun suwa na dawa ne, suna ƙasan annabi ya rasuli babu kamar ka. Mai gida ka ƙasaita kana katin batsa, mai gida wanda ya bi ka baya cizon yatsa, mai gida ƙirjin mai yaban ka baya tsatsa, ka yarda kai mun kashafi na ganka dan girman ka. Annabi ka kasaita babu wanda ya kai ka. Shugaba dan Allah ka ƙara